baki soyayya. Ki bani so na baki soyayya, haka ne rike ni yarinya. Kaki ta yi ki bar ni kan hanya, zuciya rike ta na baki. Ka bani so na baka soyayya, haka ne rike ni ɗan yaro. Ka ta yi ka bar ni kan hanya, zuciya rike ta na baka. Yanayin sautin kalaman kishi yake tsakanin shauki. So nake ki bani yardar ki, sanadin ki in zamo zaki. So mu je ki ban kulawar ki, zuciya ki bani in baki. Na nufi ki ne da alkhairi ne daban cikin masoyan ki. Lokaci